Purchase your tracks today. Laziyo ina cikin wani hali da ni mace ce a take anan zan kwace dan kwali brain dina ta kasa aiki kaman wani kwali a habits kaka fara ce mun nabi a hankali yarinyar nan ai kaska ce liver her is the most dan bala'i ce da ta gane da kuɗi kai kamar ta mun kwace ana kiranka a waya yar wahalar ce satin da ya wuce na ba ta tanke ta mai da ni gaba kulle ta wanke. She called me up, asked me to 10K. I have so far before I get, but she doesn't care. Babban matsalar ta kullun anko. Ya gobe jibi ta ce mun kawata na baiko. 500 nake ba ma duk wanda ta aiko. Saboda wahala ji ba kaina yayi sanko. Kullun ta kira ni wai mu sha ice cream. Ana ce mun diya I see you in my dream. In ta kira ban daga ba sai ta biyo ni daki. Ta ga bana iya komai kaman wani gunki. Dadi akan ta kullun yake min wani babu kunya a gaban shi ta kira ni da honi kudin da ke cikin ATM dina ya kare ta ide na bina ko dai so take na zabe haba kasa na ji wani jiri wai kamar kai a ce ka kasa juya chicks ka duba di yawan yan matan da suke a kaina Farida Aisha Bilkisa haddasa Amina duka sai sun ji murya na suke iya bacci gayi son da kai ne na tashi wata a Bauchi an ce in bata gani ba bata cin abinci. Oh boy, ka jefa ta a kunci. Laziyo na ce wayya batun Amina. Manta da wannan ai na ajiye ta a benci. Haba, na yi sabon launcin. Amira sunan yarinyar ɗan gidan manya ce. Haduwar mu na farko zuciyar ta na sace. Gome nake so yarinyar tana bani. Gidansu za su je hutu ta ce wai aje da ni. In fact yarinyar nan tana ji da ni. Farida fa. Kai wannan ka bar batunta. Na kai ta na barota na mata wayo na anshe mata mota halin yanzu a waya na babu hutanta lambanta yanzu kawai ya kamata na goge. Oh boy ka gaishe Allah ya kama ka daga yau ba ni ba kai dama an gaya min halin ka na shiru da kai haka ka zaba babu ni babu kai ba ni mu kullum mota na karka kara kira na ba sai ta kai haka ba baby sai ya mu sasanta ba wani ya gaya min ba na ji ne da kunne na in dai soyayya ce ka je kai da Amira ka bar roƙo na ka tashi daga